Daga kamfanin Zazzau Finance Film Production Nigeria Limited, yau ma sun zaƙulo muku wani ingantaccen fim mai suna Rayuwar Mace. Wace iriyar cin amana waɗannan 'yan daba suke yi wa ubangidansu, kuma wani mataki ya ɗauka, ko in kula ga iyaye mata akan 'ya'yansu mata. Sun dawo gida ba a tambaye su daga ina suke ba, me ya faru da su, me kuma suka aikata, ya aka yi haka ta faru. Duka dai a cikin shirin Rayuwar Mace. Ta yi amfani da ɗabi'unsa kuma ta ci amanarsa. Daga wani bangaren kuma ta ba shi yarda ya ɓata wayensa. Me ya faru da shi kuma me ya same shi? Ya haƙuri da Allah, wallahi kaga gaskiya yarinyar ne ta ɗauki hankali. Sorry, nawa ne kuɗin ka da Allah? Duka dai a cikin shirin Rayuwar Mace. Wane irin mataki iyaye ke ɗauka akan 'ya'yansu? Daman kai ne kake kira na? Daman kai ne? Wallahi da na san kai ne ba zan fito ba. Duka dai a cikin shirin Rayuwar Mace. Imran, me ya faru ne ka zo na nan kai jimawa? Tunanin me kake yi? wallahi ina tanin mahaifiyata ce. Ki san dai abin da ke faruwa kwana biyun nan. Ko dai ka ji labari ne game da wannan yarinya? To wani labari na ji? Zara kusa da ba magana soyayya ba ce, magana ce akan wannan yara. Baki ɗaya da na kasa gane kanshi a gidan nan. Ko abinci na ajiye mashi kafir bai zuwa ci. Wace iriyar cin amana waɗannan 'yan daba suke yi wa ubangidansu? Sara, suka, kisa, zub da jini. Rayuwar mace ɗan ƙanƙanin lokaci ba, inda za ki je